gwamnati ta yi alkawari, hukumar 'yan sanda da sauransu suka yi alkawari za su ba da tsaro yayin zanga-zangar da za a yi, kuma da fatan muna fatan a yi lafiya a tashi lafiya. Jami'an 'yan sanda suka yi alkawarin cewa lallai za su bayar da tsaro, cikakken tsaro ga su masu zanga-zanga din, kuma sannan za su ba da tsaro ga duk wanda zai shigo don ya mayar da zanga-zangar ta zama ta tashin hankali. Kwarai da gaske wannan muna godiya Allah saka alkhairi. Roƙon da muke da shi shine tunda an ware tireloli na abinci wanda shugaban kasa ya ware za a kai jihohin Najeriya, to muna roƙon su ma 'yan zanga-zanga a ware wanda za a je a dafa musu a wurin, domin za a yi yunwa tabbas, domin watakila wani in ya fita da shi da matarsa ne za su fita da 'ya'yan duka watakila gurin zanga-zanga din, musamman in manya ne za su fita zuwa gurin, watakila ba za su dawo su kai ga sun girka abinci ba. Shi sa muke roƙon gwamnati, tunda masu zanga-zangan nan mu ma 'yan ƙasa ne, saboda haka muna da 'yanci, kuma abincin da ake rabawa din nan ya kamata a ware waɗansu ko da tirela 5 ko 10 a ce waɗannan na masu zanga-zanga ne, wanda za a dafa musu su ma su ci a matsayinsu na ɗan ƙasa, domin cikar kamala ne ka ba wa mutum tsaro kuma ka ba shi abinci, domin wannan ya tabbata Allah subhanahu wata'ala ya gaya Qurayshawa, Allah ya ce li ila fi quraish ila fihim rahlatash shita'i was sayf, sai Allah ya ce Qurayshawa mene falyabudu rabb hadal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah subhanahu wataala sai ya ce Qurayshawa ku bautawa ubangijin wannan ɗakin, shine ubangijin Ka'aba. Me yasa? Saboda shine ya kosar da ku daga yunwa kuma ya amintar da ku daga tsoro. Kaga a Alqur'ani ya nuna mana cikar kamala ne wanda ya baka tsoro, wanda ya baka tsaro ya kuma baka abincin da zaka ci. Shi za muke roƙon gwamnati da ta taimaka ta ba yan zanga-zanga abincin da za su ci a dafa musu, ko da ba sa nama a ciki ba. Alhamdulillah. Sai abu na biyu, jan hankali ga masu fashin baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya fala alkhairi ko kuma ya shiru. Abin da yasa na kawo wannan hadisin, na kawo shi ne dangane da mutanen da a koda yaushe idan suka tashi yin magana dangane da zanga-zangan nan ba sa yin kyakkyawan fata. Yawancin masu fashin baki sai ka ji mutum yana cewa an yi irinta a Malaysia, an yi irinta a Sudan, an yi irinta a kaza, an yi irinta a kaza, ba a wanye lafiya ba. Kuma yana da kyau, abin da yasa na jan hankali akan masu wannan fashin bakin, ba kwa ba da labarin zanga-zangar da aka yi lafiya aka gama lafiya, sai dai ku dinga ba da labarin wacce aka yi lafiya ba a gama lafiya ba. Ba kwa yi wa Najeriya fatan alkhairi. Ya kamata ku dinga yanda kuke ba da labarin zanga-zangar da aka yi ba a ƙare lafiya ba, kuma ku dinga ba da labarin zanga-zangar da an yi ta lafiya an tashi lafiya, sai mutane su samu ƙwarin gwiwa, sai ku koya wa mutane yin zanga-zanga ba tare da an yi hargitsi a cikinta ba. Amma ko da yaushe mutum zai zo sai fara gaya maka cewa a Sudan akan buredi an yi zanga-zanga, Kenya akan cire haraji an yi zanga-zanga, ina ne wata ƙasa ita ma akan kaza, sai ku dinga faɗin minor abubuwa, ku ce an yi zanga-zanga akan su a ƙasa kaza yanzu ana can ana yaki. Yanzu fa a ka'idar maganar ku kamar kuna zuga 'yan Najeriya ne ba, maimakon ku rarrashe su ko maimakon ku hana su zanga-zanga sai kuke zuga su. Domin idan ka zo ka ce wa mutane akan biredi an yi zanga-zanga a Sudan an kifar da gwamnati, ka zo ka ƙara cewa mutane akan cire haraji an yi zanga-zanga a Kenya, gashi can ana ƙoƙarin kifar da gwamnati ko kuma ana ta faman faɗa. Yanzu kuma kana cewa ɗan Najeriya shi wawa ne, an yi abubuwan da sun ninninka abin da aka masa, shi bai zanga-zanga ba ma sai a yanzu yake so yayi, kamar haka kuke faɗa ai. Saboda haka ni jan hankalin da zan yi akan ku shine, idan mutum zai yi nasiha akan yan zanga-zanga, lissafi na wai wani abu ya faru a wasu ƙasashe ku dinga faɗan ƙananan abubuwa waɗanda manya-manya sun faru a Najeriya, ɗan Najeriya ya yi haƙuri, amma sai ku dinga faɗan ƙananan abubuwa kuna cewa wai sun faru a wata ƙasa amma yan ƙasar sun fita sun yi zanga-zanga, sai ku dinga alakanta cewa to saboda haka wannan zanga-zangar an fitar rigima. Wannan maganganun da kuke faɗa wallahi gabaki ɗaya ni na yi tunani na gaba daidai kuke faɗan su ba, kuma bai kamata kuna faɗan su ba. Mutum zai nasiha akan yana ganin bai kamata a yi zanga-zanga ba, ku daina kawo irin abubuwan da aka yi a Kenya da irin abubuwan da aka yi a Sudan, domin akan abin da aka yi wa ɗan Najeriya waɗannan fa duk ƙananu ne, a kansa su kuma waɗancan gashi can sun kifar da gwamnati har ma ana ta faɗa. Saboda haka ku dinga bayani zanga-zangan nan bai kamata ku yi ta ba saboda kaza, amma ana kawo wasu ƙananan abubuwa waɗanda suke za su ƙara harzuka mutane. Wallahi ba ku sani ba da yawa waɗansu maganganun da kuke faɗa, maimakon mutane hankalinsu ya kwanta harzuka su kuke yi cewa akan biredi an yi zanga-zanga a wata ƙasa.
akan haraji an yi zanga-zanga a wata ƙasa, sai dan Najeriya shi kuma ya lissafa ya ga to ai in haka ne ai shi abin da aka masa ya kai ɗarin wannan, to shi bai zai hana shi ma ya zanga-zangar. Saboda haka ya kamata ku dinga faɗan alkhairi, ku daina lissafo ƙananan abubuwa kuna cewa an yi zanga-zanga akan su a wasu ƙasashe, sannan ku dinga fatan Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, domin mu haka muke fata. Sai tambaya da nake da ita ta uku, a dangane da jami'an tsaro da suka faɗi wasu ƙa'idodi wanda masu zanga-zangar ake son su cika. To tambaya ta shine, domin in na yi tambaya ba laifi bane, domin Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi waɗanda suka sani idan ku ba ku sani ba. Shin dama zanga-zanga a Najeriya ni yanzu an bata min rai a matsayina na Sani, ba zan iya fita da kwali na bakin titi kurin in daga a dauke ni ba, ina faɗa gwamnati damuwa ta kurin shikenan dawo gida zanga-zangar lumana na gama? In dai haka ta yi, to ina jin bai zama dalili a ce dole in mutum zai yi zanga-zanga sai ya rubuta takarda ya kai ba, bai zama dole ba. Sai dai wataƙila kamar yadda jami'an tsaro suka faɗa, wataƙila saboda dalilin security ko saboda dalilan tsaro, to in kowa shi kadai ce zai zanga-zanga sa shikenan sai aka yaya. Tun dalili wataƙila ni kadai zan yi zanga-zanga ta waro ta kungiya, kurin zan fita ni kadai kurin yi zanga daga kwali na a dauke ni shikenan kurin na gama zanga-zanga ta kurin dawon ƙara gaban tafi inda zani. Wani matan shi ma su uku ne za su yi zanga-zanga su ba tare da ta kungiya ba, a misali. Saboda haka idan aka gindaya wasu sharuɗa waɗanda suke mutane ba za su iya cika su ba, ƙarshe sai a ce kenan ba za a yi ba. Kuma ko kun sani a yi enforcing ɗin mutane a bankara su ta ƙarfi a ce ba za su yi zanga-zangan nan ba, gwara ma a bar su yi in sun fara fitowa a rarrashe su koma, wallahi ya fi alkhairi akan a bankara mutane ta ƙarfi a ƙarshe a ce kurin ba ma za a yi ba, domin ba wani dalili da zai hana a yi, domin ba rikici ake ba, Najeriya ba yaƙi ake ba an sa dokar ta ɓaci bane a ƙasar gabaki ɗaya, bari a ce muna cikin dokar ta ɓaci ba zai yi wa a yi zanga-zanga ba, wannan babu. Kuma 'yan Najeriya suna da 'yanci kamar yadda kuma kuke faɗan cewa lallai suna da 'yanci su yi zanga-zangar su. Saboda haka muna da 'yanci mu fita mu yi zanga-zanga, mu faɗi damuwar mu ta lumana, in mun faɗa mu dawo mu ƙara gaba mu tafi inda za mu je. Wanda ya taho zai yi rigima ko wanda ya taho zai ƙona kayan mutane ko zai wani abu mai kama da wannan, ku jami'an tsaro ai kuna kallon sa za ku iya maganin sa. Kuma duk mutanen da kuke da tabbas kuke da dalilai a hannunku waɗanda kun tabbatar ba kasafi aka musu ba, lallai zanga-zangan nan za su shige ta ne don tada rigima, ai kun san su kurin ku kama su kafin lokacin, ba sai kun jira lokacin yayi sun zo sun tada rigima ba. Amma jami'an tsaro su dinga shiga gidan rediyo gidan talabijin suna cewa sun gano akwai waɗansu mutane, to a ina kuma su waye? Saboda haka irin wannan duka labari ne wanda yake bai kamata jami'an tsaro su tsaya suna ta ba mutane shi ba, ya kamata su ɗauki mataki akan wannan. Sai tunatarwa shine magana ta ƙarshe, domin Allah subhanahu wataala ya ce fa zakir fa inda dhikra, ka tunatar, domin ita tunatarwa ba za ta yi kowa amfani ba face sai me wanda yake da tsoron Allah, wanda yake da imani shi za ta yi amfani. Tunatarwa shine akan matasan mu, yana da kyau matasa ku gane zanga-zanga da kone-kone shine yake ba da dama gwamnati ta samu sa'ar dakile zanga-zangar ku a lokacin da ba ku gama ba. Domin idan aka wayi gari mutane suka fito zanga-zangar lumana, suka yi zanga-zangar nan a tsanake, suka yi ta yadda kundin tsarin mulki ya shimfiɗa, suka yi ta tsaf, ba fasa shagunan mutane, ba sace-sacen kayan mutane, ba ƙona taya, ba ƙona kayan gwamnati, wallahi in aka tsaya cak iya hakan nan mun more gwamnati. Domin gwamnati zanga-zangan nan ko in mun fito addu'a za mu yi mata wallahi ba ta so, ba su son wannan zanga-zangar ko da ta lumana za mu. To in ya zama da cewa wasu a cikin mu an fito zanga-zangan nan kuma sun zo sun haifar da wata matsala, duk da na san 'yan siyasa suna da sharri kala-kala, ana iya fitowa mutane sun fito zanga-zangar lumana, wani makiyi Allah cikin 'yan siyasa din ya zugo waɗansu mutane su shigo da barna cikin zanga-zanga din dan a ce gaba ɗaya ta barna ce. Ni na san karamin aikin ɗan siyasa ne, kuma wallahi duk wanda ya kuskuren yin wannan cikin 'yan siyasa ya zugo mutane suka shigo dan su zo su tada hankali cikin zanga-zangar nan, to ya sani yayi kuskuren da a rayuwarsa bai taɓa yin irinsa ba. Wallahi duk wanda ya zugo mutane su zo su tada hankali gurin zanga-zangan nan, to wallahi yayi kuskuren da a rayuwarsa bai taba yin irin wannan kuskuren ba tun da yake, domin yayi abin da ba zai haifar masa da ɗa mai ido ba da shi da waɗanda ya zuga gaba ɗaya. Saboda haka kar wani ya yadda wani ya amfani da shi ya bashi 1,000 ko 2,000 ko 3,000 ko 5,000 ya zugo shi ya taho ya zo ya tada hankali, wallahi ba zai taba samun nasara ba. Domin ko da iyayen zanga-zangar aka baka, wallahi tallahi taka ta ƙari, taka ka kaɗe gaba ɗaya. Wannan kenan abu na ƙarshe, maganar da naga gwamnan Kogi yayi, Allah ya sa wannan maganar da ya faɗa ba da gaske bane, da yake cewa akwai 'yan zanga-zanga da za su fita waɗanda suke goyon bayan Tinubu. To dai na san a Najeriya gaba ɗaya wanda suke son Tinubu yanzu ba su rage mutum 10 ba, in ma sun kai kakaf. Ba na jin za a samu
na tsakani da Allah masu son Tinubu tsakaninsu da Allah da suka wuce mutum 10 a wannan kasar. Mutum 10 ma guda 5 har matarsa wataƙila 'ya'yansa ne, sai cikin fadar shugaban kasa an ka shiga wataƙila in ka tsinto za ka iya samun 5 sai ka haɗa mai ya zama 10. In ka ɗebe wa'annan mutum 10 ba na jin akwai wasu mutane a gefe da suke son Tinubu a matsayinsa na shugaban kasa, domin ya ishi kowa, ya ishi mutane, ba a yin sa. Inda ma ana iya wa shugaban kasa kiranye, wallahi Tinubu da ma ba za mu yi zanga-zangan nan ba, wallahi kiranye za mu masa. Shi yasa gwamnati da muke kuka ga muna son mu fito zanga-zangan nan, wallahi inda da wata hanyar da ba zanga-zanga ba wacce shugabanni za su saurare mu kamar yadda za su saurare mu a zanga-zangan nan, wallahi ba za mu yi zanga-zangan nan ba, domin mu ma shan rana za mu, domin yunwa za mu je mu sha. Ko da yake na yi roƙo za a kawo mana abinci in Allah ya yarda a gurin, amma mun ga cewa wannan ita ce hanyar da babu wata hanyar da ta fita, wacce in an fita shugabanni suke yadda su gane lallai mutane suna cikin wani hali wanda yake halin ya kai su bango, wanda za su iya fitowa su bayyana wa shugabanni ra'ayinsu a lokacin, kuma shugabanni su yi musu alƙawarin da in suka yi sa'a su talakawa din ba a isa ta yi musu wannan alƙawarin ba sai an cika musu shi. Wannan kurin shi ne dalilin mu, amma banda haka mu ma muna da aikin yi, muna da inda za mu je, ba za mu fito titi muna ɓata lokacin mu ba. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya zaunar da ƙasar mu lafiya, kuma ya sa a yi zanga-zanga lafiya kuma a ƙare lafiya. Matasa ina jan kunnanku, ina jan hankalinku, kada wani ya amfani da ku ya zo ya hargitsa ƙasa, ya zo ya abin da ya ga dama, shi ya hau jirgi ya ban Najeriya ya bakku cikin masifa. Wassalamu alaikum.